A yau na zo muku da wani zazzafan update, wata hanya ce mafi sauƙi da za ta taimaka nuna musu. Na san kai ma an sha tura maka link a ce ka yi clicking gu kaza za ka samu kuɗi. Musamman yanzu da azumin nan, za ku ga ana tura muku link a ce muku ai wani ya
a cikin wannan website ɗin zaka iya cire kayanka. Akwai Skrill, na san mutane da yawa sun san yadda ake amfani da Skrill, shi ma zaka iya cirewa, shi ma euro 5 ne kaɗai. Sannan kuma akwai Payoneer, kun gani shi kuma dala 20 zaka iya cirewa ta cikinsa kai tsaye. Kai wannan website ɗin fa yana da matuƙar muhimmanci sosai, musamman a matsayinka na wanda yake neman monetization, musamman bloggers wanda suke da website ko kuma suke da blogs, wannan zai matuƙar taimaka muku sosai yanda ya kamata. Kun gani? Kai tsaye idan ka zo ka taɓa ɓangaren cryptocurrency, in za ka yi withdraw ɗinka sai ka zaɓi wane kalan cryptocurrency ne. Kun ga akwai currency type ɗin nan, akwai USDT TRC20, USDT ERC20, USDT BIF20 da dai sauransu. Sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka zo ka sa wallet address ɗinka a nan gurin, sai ka danna save. Shi kenan za su tura ma kuɗinka kai tsaye ta cikin wannan wallet ɗin naka kai tsaye. So wannan shine kaɗan daga cikin wannan abu da yake amfani. Sannan idan ka zo ɓangaren insight, za ka ga abubuwa da yawa a cikin website ɗin da za ka ƙaru da su. Za ka iya karanta duk wani abu da kake so ka yi tambaya ko wani abu 24 hours suke yi, ba sa ɓata lokaci. In dai ka yi tambaya za su amsa maka abinka. Sannan kuma wannan gurin sun yi duk bidiyon da duk abin da kake buƙata ka tambaya, za ka ga akwai bidiyon sa a nan gurin. Kun gan shi nan, ga bidiyo nan daban-daban da za ka iya kalla a YouTube channel ɗinsu wanda suka yi kai tsaye lafiya ƙalau. Sannan idan ka zo ɓangaren referral program, suna baka dama duk wanda ka yi referring ya zo yake amfani da wannan website ɗin, za ka samu 5% na abin da yake samu. Kamar yadda kuke gani, za ka samu 5% na abin da wannan mutumin yake samu a duk earning ɗinsa. Kun gane? Su kun ga that mean referral program ɗin su iya da matuƙar muhimmanci sosai ka iya amfani da shi. Okay, idan ka zo ɓangaren help center, za ka iya magana da su kai tsaye directly, ka yi musu bayani ko kana da wani complaint ko wani abu. Na gaya muku 24 hours ba ruwansu, za su tsaya su yi maka bayanin abin da ya kamata lafiya ƙalau. Babu wata matsala a cikin wannan website ɗin. Okay, so Monetag iya da matuƙar muhimmanci ku iya amfani da shi, ku koyi amfani da shi. Idan ma kai baka iya amfani da shi ba, yanzu ka koyi amfani da shi kuma ka koya wani ya ci gaba da amfani da Monetag. Zai matuƙar taimaka muku wajen samun canjin ku a online a yau da kullum. Ku yi rijista da Monetag, ku fara amfani da shi a nan take domin cin moriyarku a nan gaba. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kar ka manta da yin liking da sharing da wannan bidiyo 'yan uwanka domin su gani.